Assalamu alaikum, barka da shiga cikin wannan channel din. A yau zamu yi bayani ne akan yadda zaka sa wa bio naka style, Facebook profile naka style. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel din, ina neman alfarma ka danna mana subscribe sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Barka da dawowa. Abu na farko dai, in kana son ka canja ma Facebook naka style da kuma bayan ka, abun da zaka fara yi zaka shiga datan wayanka. In data ya buɗe zaka shiga Facebook kamar haka. Gashi kamar yadda kuke gani Facebook ya buɗu, amma ga profile din nan ba tare da an sa wannan abun ba. Za mu shiga notepad, mun riga mun yi sabin na wato ainihin profile style din. Za ka iya zuwa description wannan bidiyon ka yi downloading din wannan style din, mu ajiye muku shi a description. Sai ka rubuta sunanka a nan, misali sai ka goge, misali sai ka rubuta Abdul, sai ka dawo nan kamar haka, shi ma sai ka goge nan, sai ka rubuta abun da za ka rubuta. Gashi nan ka dawo gani kin, sannan ka danna copy. Gashi kamar yadda ka gani, in ka danna copy in ka yi wannan highlight nashi za ka danna copy. Bayan ka yi copy za ka dawo cikin profile naka na cikin Facebook, haka duba nan, haka shiga edit profile, za ka zo nan za ka danna add bio, sai ka matse shi, sai ka danna paste. Gashi nan akwai inda ka rubuta save. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan style din ya riga ya zauna. In kana son ka ƙara samun wani, sai ka ƙara shiga ka yi copy, sai ka danna copy, sai ka dawo cikin Facebook, sai ka zo ƙara shiga profile, sai ka danna edit profile, sai ka danna nan, sai ka zo ka danna select all, sai ka danna paste, sai ka yi save. Kamar yadda gani, in wannan bidiyon ya bude ka, danna mana like sannan kuma ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa.